A kashe mu a ba mu shinkafa, a ba su shinkafa, yayin mu za a ba mu shinkafa wani da riga kashe. Salamu alaikum guys. Alhamdulillah na zo zan daɗe muku zan muku godiya ne bisa ga yadda aka yi sharing na waƙan da na shinkafa na abali da J-Town na abali J-Town da suka zani ko da Nuhu Abdullahi wanda ya rarraba ta. An yi sharing alhamdulillah sako ya ji muna matukar godiya. Sannan kuma jama'a baya da bayanan da aka da sarki Allah ya kaya daraja da imani da sarkin kwana Hausa sarki abali sarkin shinkafa bayan bayanan da ya ɗazu awa 3 da suka wuce mutane sun fi kira da dama sun ce ya kamata in yi waka akan shi kansa bayanin da na janyewa da kuma nuna cewa ya amsi laifinsa na maganganun da ya fita waɗanda ba su dace ba bayan yawwa J-Town ya zo yi wannan reply ɗin to yanzu ya ce ya janye wannan kalaman sannan a yi haƙuri ya ba kowa da kowa haƙuri akan komai ya wuce to mutane suna so wai in yi waka a kai ko menene ra'ayinku saboda ina so in samu ra'ayin mutane wanda ya fi rinjaye sai in yi amfani da shi wasu sun ce in yi waka a kai wasu kuma sun ce a'a kar ayi ba sai an yi ba to jama'a menene ra'ayinku akan wannan ko gaya wani a comment section zan je in tace in duba in gani ra'ayin da ya fi rinjaye sai in yi amfani da shi muna godiya ci gaba da yin a kashe su a ba mu shinkafa a kashe su a